position na bidiyon. Idan bidiyon yana kallon gefen can zaka iya da shi nan, zaka iya maida shi haka, zaka iya maida shi haka, zaka iya maida shi haka. Sannan nan kuma in bidiyon yana kallon hagu kai kake so ka maida dama, zaka danna wannan flip din. Gashi ne yana canja masa wannan kuma cropping kun riga kun san wannan. Shi kuma amfanin wannan background din shine zaka iya yi wa bidiyon ka background. Misali zaka iya maida bidiyon ya koma karami haka, zaka iya maida shi haka, sai dai yanda ka so zaka yi in ka taba wannan wajen. Kuma baya ga haka zaka iya maida shi karami ko ka maida shi haka ko ka maida shi duk dai irin size din da kake so ka maida wannan bidiyon zai iya komawa. To shine amfanin shi wannan ainihin background din. Da fatan ana fahimta yan uwa. Yawwa. To bari mu koma ainihin background ɗinmu da muka ɗauko. To shi kuma kansa background ɗin zaka iya canja mai kala. Yanzu misali shi wannan ga kalan ya bada kalan wani ɗan dishi-dishi, zaka iya maida shi baki, zaka iya maida shi ja, zaka iya maida shi yellow, zaka iya maida shi ba kalan da ba zaka iya maida shi ba. Wannan kenan. Bari mu yanke bidiyon kar yayi tsayi da yawa.